Barka da zuwa sashen Algaita Media TV. Idan kun kasance sababbin zuwa ne a cikin wannan tashar tamu, to ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka kasance ko kin kasance kina cikin wannan tasha, to ku danna mana like sannan ku share ku yi mana comment domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu akan lokaci. Ku kasance da tashoshinmu guda biyu, Algaita Media TV da kuma farin ciki Hausa Novel. Mun gode da goyon baya. Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar mutum. Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad matar J. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Farida dama ta gaya min tana ganin su da yarinyar, ni kawai ban faɗa miki bane. Ashe ɗazu da ake ta kiransa cewa ya zo an sallame ke da ke gida, ya ce baya kusa imam ya da ke, yana can ashe suna tare da ita. Samira dai daskarewa ta kamar da faffan kokon da ya kwana, jin takon Aliyu ne kuma ya hana ta yin magana. Sulaila kuma ficewa suka yi ba tare da sun ƙara cewa komai ba, illa gaishe da Aliyu da suka yi. Ta bi kofar da suka fita da kallo tana ƙoƙarin nazarin abin da suka gaya mata. Tabbas ta san ba za su gaya mata ƙarya ba. Dama an ce asiri kwana 40 ne, to ko ya karye ne, ta tambayi kanta da kanta, yayin da ta mayar da hankalinta tana kallonsa a daidai lokacin da yake ƙoƙarin ajiye ledar da take hannunsa. Ya zuba wa yarinyar da take runguma a hannunta idanu, ya jiki, ganin ba ta da niyyar amsawa ne sai ya nufi hanyar ƙofa. Aliyu ta kira sunan shi. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Kafin mu ci gaba muna sanar da ma'abota sauraron wannan shiri namu kamar yadda muka saba a kowane shiri. Wannan waka mai suna bugun ruhi za mu saka link ɗinta a ƙarƙashin wannan bidiyo. Ga mai buƙatar ya sauke odiyon waƙan ko kuma ya saurare ta complete. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka raba mu da sharrin maƙiya da mahassada. Dahuwar mutum kashi na 54. Aliyu bai amsa kiran da ta yi masa ba, amma dai ya juyo yana kallanta. Ita ɗin ma Samira ba ta damu da juyowar da ya ba tare da ya amsa ba. Yanzu ashe dama waccan yarinyar har ta fi ni matsayi a gurinka. Ina can ina asibiti a kwance saboda ‘yarka. Ashe ku kuna can kuna yawon sheƙe ayarku. Ni dai duk wanda ya ci amana ta ban yafe ba. Aliyu kallanta yake cike da mamakin furucinta, kamar ba zai tanka ba, sai kuma ya ce, wace yarinya kenan? Waccan 'yar iskar mana da ta gama zagaye hotel ɗin garin nan. A yanzu kam Aliyu ya fahimci da wa take, amma sai ya nuna mata san bai gane ba ta hanyar ƙara tambayarta, wai akan wa kike magana ne? Ka fi ni saninta tunda kullum kana yawo da ita a mota. Taɓe baki Aliyu ya haɗa da ficewa daga ɗakin ba tare da ya ƙara tanka mata ba. A daidai wannan lokaci kuwa mama ce ta shiga ɗakin Hajiya. Bilkisu tana zaune a tsakar ɗakin tana cin abinci, mama kuma tana gyara tasbaharta da ta tsinke. Hajiya ina wuni? Cewar mama ta faɗa a daidai lokacin da take zama a kan kujera. Binta Hajiya ta kira sunanta a maimakon amsa gaisuwar. Lafiya kuwa kika shigo min ɗaki da la'asar sakaliya? Domin na san ke angulu ce ba kya jewar banza. Lafiya ƙalau Hajiya, dama na zo gurin yayarsu ne, ahab. Abin da dama na sani, me tai dan na san kamar Amerika take uwar 'yan laifi a wurinki. Abinci ma ba za ki bar ta ci cikin salama ba, shiru mama tai bata ƙara tankawa ba. Dalili kenan da ya sanya Hajiya cewa, to ki faɗi mana ki tashi ki fita ki ba mu guri. Hajiya dama akan maganar matar Aliyu ne. Kin ga yau kwana 5 kenan muna asibiti, yarsu bata taɓa takawa ba da zummar ta je ta duba ta. Ni kuma sai nake ganin hakan bai dace ba. Tunda kin ga dai yaron nan tsaye yake a kansu, musamman ma ita. To gayyatar ni mijina baya faɗa. To uwa dai ni ta yo baki ta biyo ba, duk wannan gayyar so ɗin babu ruwanta, ba ta shiga abin da ba a gayyace ta ba ta iya shi ba, ke kuwa kin iya shiga uku ta kabar sarki, fita da ƙira. Idan ba haka ba, Binta menene haɗinki da wancan baƙin yaran? Duk danginku kaf babu mai baƙinsa, ke ko danginmu ma da muke baƙaƙe ba a samu mai baƙinsa ba, amma ke kin yi uwa, kin yi makarɓiya duk sabgarsa kin karɓe. Ga ɗanki nan yana yawo da suma da guzum, kin kasa bashi kuɗin aski, ke ta kunun ayarki kawai kike yi. Ke dai ba gurin o kika zo ba, guri na kika zo, tunda ni din ma ai ban je asibitin ba, ban kuma je gidan ba, to akan me zan je, yaron da ba ganin mutunci na yake ba.
Ko shigowa gidan nan yayi ban ishe shi kallo ba bare ya gaishe ni. Ke ko ɗaki na ya tashi haka yake faɗo min kamar gini. To ba mu zuwa, kuma da kike cewa a tsaye yake ya zauna mana, yau na ga ikon Allah. To shi kenan Hajiya, Allah ya baku haƙuri, mama ta faɗa a daidai lokacin da take ƙoƙarin fita daga ɗakin. Amin, Hajiya ta amsa tana kallon Bilkisu a daidai lokacin da ta sangale hannunta daga cin abincin da take yi. Ke yi ki gama ki je ki masa barka. Gaskiya Binta ta faɗa, yaron nan yana ƙoƙari a kanku. Bilkisu dai bata ce komai ba, ta ci gaba da tsakurar abincinta a hankali. Karfe 6 na yamma, Bilkisu ta tura gate ɗin ƙofar gidansu Aliyu. Bangaren Hajiya Asiya ta fara shiga suka gaisa suka taɓa 'yar hira kafin daga bisani ta nufi bangaren Aliyu. A ƙofa suka ci karo da shi da alama sallar magariba za shi domin sanye yake da jallabiya coffee brown da kuma turarensa mai daɗin ƙamshi. Barka da yamma ta faɗa a hankali a daidai lokacin da take wasa da yatsun hannunta. Akwai wani abu ne? A'a, dama na zo ganin bebi ne. Oke, daga haka ya wuce ita ma ta wuce haɗe da tura ƙofar ɗakin. A daidai wannan lokaci kuwa Samira waya take yi da Laila, tana labarta mata abin da ya faru a tsakaninta da ita da Aliyu. Laila ta ce tabbas Aliyu ya aikata, da bai aikata ba zai kare kansa. Hakan sai ƙara tunzura Samira ta yanke wayar a fusace. A daidai lokacin ne kuma Bilkisu ta yi sallama. Idanuwansu suka haɗu yayin da a wannan lokacin ne kuma kowannensu ƙirjinsu ya buga ba tare da sun san menene dalili ba. Ina wuni, Bilkisu ta katse shiru ɗin nasu ta hanyar gaisuwa, yana gidan uwarki, Samira ta faɗa. Ko baki ji abin da na ce ba ne in ƙara maimaita miki, yana gidan uwarki na ce, Samira ta ƙara maimaitawa cikin ɗaga murya. Mene miki? Bilkisu ta tambaya cike da mamaki. Uwarki kika yi min, kar ki ƙara zagi na gaskiya, idan na ƙara zaginki me zaki, 'yar iska kawai karuwar gida. Duk gantalin da kuka yi da rana bai ishe ki ba, sai kin biyo min miji har gida? Bilkisu da kallonta take yi cike da mamaki. Buɗe ƙofar da ake yi ne ya sanya ta mayar da hankalinta daidai saitin ƙofar. Ƙanan Samira ne guda biyu sai kuma wata dattijuwa. Ga dukkanin alama ita ce za ta zauna mata a wurin wanka. Anti, lafiya? Ɗaya daga cikin ƙannan Samira ta tambaya. Ganin yadda Samira ta fita daga hayyacinta, kwartuwa na kama har gida ta biyo min mijina. Ku ta dukanta har sai ta manta da duniyar da take, don wallahi yau sai na ga ƙarshen iskancinki. Yanda wani ya rasa rayuwarsa ta sanadiyarki, ke ma yau za ki rasa ranki. Cikin bushewar ido, Bilkisu ta ce na rantsi da Allah, duk 'yar iskar da ta yi kusa da ni, sai na sumar da ita, bare ma hannunta ya yi kuskuren taɓa jikina, kuma ni ba karuwa bace tun da ban taɓa karuwanci ba. Mijinki kuwa da na yi niyyar auren sake baki isa ki samu ba, ai wallahi ƙarya kike, mijina ya fi ƙarfin saura kamar ke. Samira ta katse ta cikin ɗaga murya. Bilkisu ta ce mata, amma ai tsohonki bai fi ba, ko? To ki buɗe kunnenki ki ji sosai. Kwanan nan za ki ji labarin da zai haukatar da ke, domin ni ba zan yi da ke ba sai dai in yi da tsohuwarki. Cikin zafin nama Samira ta ɗauke Bilkisu da mari. Dalili kenan da ya sanya su fara kokowa ba tare da ta tuna da sabon ciwon da yake jikinta ba. Ƙannanta kuwa suka shiga kicikicin raba su. Ana cikin haka ne Aliyu ya shigo. Ganin abin da ke faruwa ne ya sanya Aliyu ƙarasawa gurin da sauri. Ya shiga kicikicin yage Bilkisu daga jikin Samira. Don kuwa ta matse ta a jikin kujeru, da ƙyar ya ɓamɓare Bilkisu daga jikin Samira. Ƙara mai ƙarfi ta ƙwalla wanda hatta Hajiya Asiya sai da ta jiyo ƙaran. Bai bi ta kan Bilkisu ba ya nufi kan Samira, wadda take kwance da fada cikinta jini na fita. A hanzarce ya fice da ita ya nufi mota da ita, yayin da ƙannanta mata guda biyu suka rufa masa baya bayan sun ɗauki bebi ɗin. Hajiya Asiya ma a gigice ta nufi inda Bilkisu take. Yayin da ta tarar da ita kwance ko motsi ba ta yi, ƙara mai sauti Hajiya Asiya ta ƙwalla tare da jijjiga Bilkisu tana kiran sunanta, amma ko gezo. Bilkisu bata motsa ba, dalili kenan da ya sanya ta nufar gate a gigice, yayin da ta aika mai gadi ya kira mata mama. Cikin tashin hankali mama da Hajiya Kaka suka shigo gidan. Hajiya Kaka faɗi take, waye kuma ya janyo mana jaraba, waye ya janyo mana tashin hankali muna zamanmu. Wane ne ya taɓa ta tayar mana da mutanen?
Jama'a, duka kuma yau a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media TV tare da sabuwar tashar mu mai suna farin ciki Hausa Novel. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.